duk abin da ya shafi annabi na rabi akai don shi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna gaban annabi kamar tsuntsu zai hau kansu saboda da ba su motsawa saboda suke girmama shi in ya fadi magana suna girmama shi wa idha amaruhu mubtadaru amrahu wa idha tawadda'a kadu yattiluna ala wudu'ihi girmama wanda bai girmama annabi da wanda bai yarda da shi bai ga musulmi suna girmama shi suna daukaka shi to yana sa ya shigar da tsoro cikin zuciya tai ya gane wannan annabin ba kamar sauran mutane bane don haka cutar da annabi gaya mai maganar da bata dace ba wannan magana da bata dace ba ta kasu kashi biyu akwai daidaita haƙi ne da Allah wannan magana ce da bata dace ba akwai gaya mai magana da kila kai ba za ka iya gaya ma mahaifinka ba ba za ka iya gaya ma wanda yake da daraja da kai ba kamar yadda Allah ya ce kada ku sanya yadda kuke kira nai kamar yadda kuke kiran sashin ku yadda sashin ku suke kiran yadda sakin suke kiran sashi don haka annabi sallallahu alaihi wasallam girmama shi ake